wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza wata sufa ta bil'adam ne, wata mata ita da mijinta suna a zaune, ta kama zargi akan abin da ba hakan ba. Ina gidan mijina, naga abin da ban zata ba. Ina gidan mijina, naga abin da ban tuno ba. Gani ya kori ji, ba magana cikin zato ba. Ra'ayin aini, ba maganar raɗi-raɗi ba. Allah sarki. Amma kamar fa na hana ki wannan wankin baki ji ba ko? Ya kamata ki gane cewa ina da abin da idan na so ba wankin ba duk gidan a dinga wanke shi ko da yaushe. Allah kuma ya hore min arzikin da idan na ga dama ba sai mun dinga canza kaya ba da mun cire shi ke. Nisa ki san ki dinga wahalar da kanki. Haba wa Musa. Kai ne dai ka ki fahimta ta. Kar ka manta wannan aikin da nake shi ne zai kai nufi ga aljanna. Allah sarkiyar aljanna. Aiki aljanna ta ki tare idan na a hannunki. Na daɗe da ɗaga miki kafa. Amma dai idan kana da kyau, ƙara. Ke dai ba iya kare ki azanci sai ka ce labaya. Kai kuma kamar nan sanya. Dole dai sai ka kama mutum. To shikenan. Yanzu bari in je in shirya mana breakfast. A'a. Ka bar ni in je in shirya breakfast mana. A'a. Ya kamata ki dinga tausaya da kanki. Ga wanki kuma a ce ki zaki breakfast. Wannan ba daidai bane. A'a wallahi ni dai gaskiya ka bar ni ko dai kana min ƙoran ladan ne wai. Ba ƙoran lada nake miki ba. Wahala ce ba na so ki da shi. Ai ni ba wahala bane a wurina. Haba mijina. Duk abin da zan maka a cikin biyayya ne. Bari in je kaga in je in haɗa mana breakfast din. Gidan mijina, tamkar farin ciki na ne. Gidan mijina, babbar rufin asiri na ne. Yana da kyau idan magidanci zai fita daga cikin gidansa ya zama lallai kalamansa na ƙarshe su zama masu daɗi. Saboda babu mamaki su ne kalaman da wakila zai zama na ƙarshe. Saboda rayuwa ba ta da tabbas. So, I love you, my wife. Ina so ka riƙa mu wa'innan kalama. Insha Allah yanda ka fita lafiya haka za ka dawo lafiya mijina. Insha Allah. Kullum kina sani in latti saboda bana gajiya da kallon kyakkyawan fuskarki. To ni zan tafi. Tun mijina. Allah ya tsare Allah ya da kai lafiya. Amin matata. Ki shafa min kan Husna. Insha Allah. A dawo lafiya. Mai gida ladabi sirrin
ciki na da ke so ba rabuwa min yi alkawari. Gidan mijina ina samun nutsuwa in ya lura da ni farin ciki na da kai so ba rabuwa na yi alkawari. Halin mutum an kace jari da amo za a karɓi kama in zuciya ta yi na ambata hannuwa kun sakin ragama cikin gidan so na yau dace na zama har ya sani zuma wuri nake ko da yaushe na hidimar tsaftace kudiri. Cin magaci sai yana da rabuwa da kwarjinin ayyukan inganta hali shi ya sani yabo komai nake so gida na zana gani ba ki sani tabo shaidar ki dai kun ɗabi'o'in haƙuri da zan yi alfahari. Hakin da ke kan kashi ka kula na zamo ta gaban tabuwa tarayya ce ka sanya da ya zamo ba shi wanta uwa komai ka ce za na ja da marar na yi ma na yi alkawari. So na yi ba na gani a gida kin tsaftace duk mahallai na da zama ba baki da guda abinci kan lokaci zaki na cima kafin ciki ya kada a zo ciki na aje ban nuna wata dan na yi alkawari. Gidan mijina ina samun nutsuwa in ya lura da ni farin ciki na da kai so ba rabuwa na yi alkawari. Farar uwa tarbiyar ƴaƴa nutsuwar mai gida ladabi sirrin ciki na da ke so ba rabuwa min yi alkawari. Gidan mijina ina samun nutsuwa in ya lura da ni farin ciki na da kai so ba rabuwa na yi alkawari. Kai, Alhaji, gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake wallahi da ban yi aure ba. Ko da ke kuma ne wani tunani daga ba sai in gane cewa ai laifin abokanmu ne na baya da suka yi aure ba sanar da mu yadda gidan auren yake ba. Kai da na sanin aure kake yi, ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi. Kai abinda halin da ake ciki fa yanzu ni hanyar gida ma bana so na yi ba. Dan ni yanzu zaman nan da muke yi ba ban ki mu kwana a nan ba fa. Lokacin da nake ja muku kunne nake gaya muku cewa ramin kura ba wajen wasan yara ba ne, kuna ɗauka wasa ne. Yanzu ai kun yi auren kun ji. Mace wallahi zama ce sai da wuta. Yanzu da aka fara ɗana muku ɗal kowa ya gane shayarwa ne. Wannan gaskiya ne, na yarda da maganar ka. Ai ni yanzu a halin da ake ciki iris nake jira. Tana min iya ne kawai, wallahi kada ta gida zan. Wallahi sai ta tafi. Ka ai mai sauki ma za ka yi mata kenan. Ai ni duk kankantar laifi shi kadai nake je, kai ina sanar nake ajiye takalmi na ko shi ta taka. Gida Maza kuma da takardar ta wallahi. maza Kai baka shirya ba shi. to in ma ka barta ai ci gaba da zama za ka yi kana ta haƙuri a ce ma haƙuri, to aure ba haƙuri ba ne.
yanzu halin da ake ciki Bala da matata ni yanzu ko magana ba ma yi. Ka san dalilin da yasa ba ma magana? Wai na dawo gida na ce wai a ƙoshe ta ce ga abinci na ce a ƙoshe nake ba zan ci ba. Shi ne wai abin da ya haɗa rigima ta dinga bambami. Ka ji yan renin hankali? Kamar ni ɗanta ne lalle sai na ci abincinta? Ba ni da damar da zan ci abinci a inda nake so kenan? Kada Allah fita da su, ai haka suke. Ni kai na haka ranar maka shafa ma da ita. Ina dawowa a ƙoshe nake amma ka tattala min abincin nan. Ka san girman Allah na ƙoshi. Abincin ba daɗi ne da shi ba amma kan danga tutturawa. Ina turawa. To dole ya zan yi. Dan in ba hakan nayi ba a ranar fa ba za a kwana lafiya ba. Dan ni na san halinta. Allah yake ga mu. Ko matsalar yanzu daga mutum ya ce zai ƙara aure sai su ce ka ci amanar su. Ko da ke kuna gaskiya ƙarin auren ma ni fa ba zai yi a gurina ba. Saboda matsalar shi ne baban da shi yake taimaka mu. Ina ƙara aure cewa zai yi zan cutar da yarsa saboda haka zuƙewa zai yaban da aiki. A janye ma tallafi. Ha bane da ɗaya. Ina ƙarin aure na ma zai yi a wajenka. Ai duk tsitsin da ya janyo ruwa shi ruwa zai daka. Ni da ka gani abin da na ga dama shi nake yi. Babu wani mutum ni da ya tsaya min wani tare ba na tsabdama ba abin da nake nema a gidansa kai ka sani. Ba wani mutum da nake neman wani taimakonsa da 'yan abubuwa na a hannu. Ka gani yanzu gidan ma ba zan shiga ba sai karfe 12 dare. 12 daren nan sai na tabbata na ci kwalam da makulaci na akwai mai kaza a can babban layi sai na ci yadda nake so ciki na ya dauka in na ga dama in dan shiga mata da koda rabin dan shila ne na 200 nan in shiga mata da shi. Ni kai na ta ma isa in shiga gida ta kauke mun wani bismillah abinci ni. Ba ma ya kai kuma na zuka shuru me yake faruwa a gidan gare ka kuma. Ai wannan magana ta kuta. Ni fa duk wannan matsalolin da kuke saka ba wannan. Kai fita da shi mijinta ce ne. Ai mun san halin da yake ciki a gidansa. Mijinta ce. Wallahi ya ma 10-0. Wallahi ya ci mutuncin ka 10-0. Kai Mala Aminu. Ka san an ce mafi girma cikin al'umma shine wanda yake ba mu iyalansa haƙoƙinsa yadda ya kamata. Allahu Akbar ya ustaz. To amma sai ina ganin wannan abin da nake ni koyi nake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina tunanin ainihin abin yabawa ya kamata a ce an yi kuma wasu ma su ga ya kamata a wannan hala amma ba a dinga biye mu hagu ba ka fadda mu. Kaga ka kawo hadisi sahihi wannan zance na ka dutse. Amma mace ka bude kunnenka da kyau ka ji ni ka daina yaudarar kanka. Duk rayuwar da ba za ta zama a yi maka ka yi ba, ka zauna ka yi ɗauko 'yar mutane ka dinga gina ta abin da take so kake mata kai kuma a bayan idan ka wannan lokaci tsakanin da Allah baka sani ba ko wani zancen ake a bayan idan ka. Shi ne gaskiyar magana. Yarinya ta wuni tana WhatsApp tana Instagram tana waye ka kai ka daure mata kinji ka bata kuɗi ka da Allah. Me hada yalla bai sai gashi ba ga profile din mata ka ba za ka ga min. Gashi wallahi ƙarya kake. Gashi wallahi sai dai suna shi ga hotunan ta kalli wannan leshin ba a shagon nan aka saye shi ba wannan ba shi bane wannan abubuwan nan ba ga hotunan ba Allah ya shiru Allahu akbar aga ya aljanna wallahi take kira kamar ta san zancen kake mijinta ce a na yadda da magana ka ba gani nan zuwa gani nan yanzu zai dawo ya ku kyale shi ba zai shawo ya ku kyale shi ku bari ku bashi zai dawo ya ku bashi mijinta ce gashi wancan kuma ya kunna mana inji. Kai mu je mu nemi kifin nan. Ni kifi nan. Ga kifi nan ga kifi na ruwa ya ja shi? Ai ga kifi ruwa ya ja wani. Mu je mu ci kifi. Ni doya zan ci. Doya? Ina wannan dan Daudin. Ya iya doya. Dan Daudin ne amma. Ya fata fa. Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne, ita iza wata sufa ta bil'adam ne, wata mata ita
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sani da zuwa. Barka dai. Barka da zuwa. To ya gidan? Ya komai yana ji gidan Sydney haka da yawa. Ina Husna. Wallahi ɗazu anti ta zo ta fara rigima za ta bi ta. Amma ta ce gobe za ta dawo da ita. Kai. To Allah ya sa dai ka ta dame su da rigima kin san hali. Amin ya Allah. Kai sannan ku gida sai kashi yake. Wallahi. Bari in shiga in haɗa mana abinci, dama kai kaɗai nake jira. Kuma ya zama ready. Abinci? Abinci mana. Ina na ga duk ɗinka ya canza. Na riga na ci abinci a waje kuma na cika ciki na fal. Kawai don wannan shi ne kake wani inda ba za ka gaya min ba? Ai ba wani abu ne. Tunda dai mijina ya ci abinci ya cika cikinsa. Alhamdulillah. Bilkisu. Na'am. Allah ya miki albarka. Wani abu na jarraba. Na ga kuma halamun kamar kin ci jarrabawa. Wani abu kake so ka gwada a kaina? Majalisar manaji. Sai kuwa ke ta faɗin matsalolin gidan shi wannan ga irin matsalolin da yake fuskanta. Har aka kai wata gaba da ɗaya daga ciki yake cewa shi matsalarsa da matar shi idan bai ci abincinta ba to ba sa samun kwanciyar hankali. Shine ni ma na ce ina so in tabbatar ne sai na ce ni ma bari in jarraba a gidana. Sai kuma kika nuna min cewa ke da banci a cikin mata. Har ka sa na ji wani iri da abokananka suke ta faɗan matsalar matansu. Kai kuma me kace musu a kaina? Haba. Kamar kin manta waye Abba Musna? Kina ganin zan iya faɗin wata matsala ta cikin gidana ne? Gaskiya ne. Dan na fi kowa sanin halin mijina. To shikenan. Ba zan canza daga ra'ayina ba. Kullum ina miki fatan alkhairi, yar aljanna. Ka mana abinci waje. Gaskiyar magana. Da na sake na ci abinci a waje. Wallahi da na yi wa kaina. Me yasa ka ce haka? Shi ko wannan abinci mai daɗi haka? Kai dai santi kake na lura da kai. Kin san me yake bani mamaki? Wallahi irin zamantakewan da abokaina suke a gidajen auren su. Gabaki ɗaya babu daɗi gaskiya. Za ta ga dukkanin labaran su yawanci wallahi bai daɗin ji. To abin akwai tausayi. Kin ga mu Allah ya albarkace mu da ƴa kwaya ɗaya. Yau kuma shekaran mu 6 da aure. Idan kin manta an tuna miki. Ta ya zan in manta? Allah. Wallahi jinki nake fes kamar sabuwa amarya. Ai ni ma haka nake jinka kamar yau ka auro na a gidan nan. Buɗe bakin. Haɗiye mana. Buɗe bakin. Haɗiye. An shi. Ka ƙoshi? Za ka sha ruwa? Mashi. Ka sa min albarka ko? Ka san ba abin da nake bukata irin albarkan mijina. Mijina ya sa min albarka. To kin ga ban jaka ta yau na so makara. Yau ba zan raka ka bakin motar nan kan. A yau dai kan fa na hutacin dake. Shikenan.
kin san da yake na kwana ne cike da shauƙin son jin muryar Husna. Ai yau insha Allah za a kawo ta. Ka san da mai suka ce za su dawo da ita. Ko da dai na san ko da sun kawo ta dai maiwa. Alaikum. Wa alaikum assalam. Yar halatta ki ambato yanzu ake maganar ta. Husna kun dawo? To ya gida. Na kwana. Na gajiya. Na gajiya. Ya sa anti? Lafiyar su kallon sun ce a gaishe. To muna amsa. Gashi kin ga zan tafi aiki in bacin haka da na zauna mun hira sosai yau. A'a, ya za a yi ki bi? Kin manta yau cewa Monday yau ne ba? Yau Monday. Kin ga kuma ana aiki sosai. Dadi yaushe za a koma su? Kin kosa ki koma ko? To insha Allah za ku koma. Kwanan nan ai hutun ya kusa karewa. Good girl. To ki gaishe su in ki. To za su mu amma ki bye bye ba. Bye bye. Da fatan dai kin karya. Ana karya. To mu shiga daga ciki. Okay. Hello Bala. Subhanallah. Daidai na. Kai. To shikenan bari in jiyo ga nan zuwa kawai. Wallahi kiyaye. To karfe. Wallahi kyauta. A'a, malam. A'a. Alhaji ka ƙaraso? Sai a hankali. Waya akai ne me yasa me ka nufi? Banda abinka me naka na tambaya kai da kafin nasara kuma sai ka kana tambaya akai? Ako sai dai rufe ta zan ka gane? Na yi waya da makanike na kawai zan zo gida ya same ni sai ya karɓi kiɗan sai ya ɗauka. Ya fi. Bara rufe ta. Kasan gajiyan da ne na gaji sosai ba. Kai ko ba dole ka gaji ba. Malam balle irin ku farare dama ba rana suke so ba ai dole ka gaji. Kai ka sani. Ai na sani ko gaskiya. Me ya faru? Wallahi wata fitinin yarinya ce ta dame ni. To ka dauka maka mata magana menene? Dauka? Ka san waye ita? Ka san fitinar ta? A'a. Na gaya mata ta kyale ni ina da iyali ina da mata ba ta ita nake ba kuma ba na son takura kira na ba ta yi a waya wai ta kai motar in zo in same ta Ka ji ka to banda abinka meye ne wani kin daukan waya ko kuma kin zuwa yanzu mata yanda ake bin su aje a kama hotel din ma mutum da kudin zai je kama hotel din ya dauko su sannan ka kuma ba su wani kuɗin kai ka samu ta ma kama hotel da kanka shine da kanta shine zaka ce wani abu bala kai shiri ta kaba tafi garbin ka ya zaka ce mun in je wai ka san ma inda muka haɗu da ita a'a ina san minan da muka je Abuja nan fa muka haɗu da ita tun daga nan ta like ni wannan rayuwa ta tsoro take bani wallahi abin da nake so ka gane shine mu ai muna da mata amma kuma muna yin harkokin mu a gefe alaji kaga sai ka zauna da mace daya akan me idan kana da aure baka fita ka shana ba a'a magana fa sakin jiki in shana bai taso ba muna dai fatan Allah ya shirye mu gabaki daya amma wannan ba daidai bane kaga ni in baka son ta ni haɗa da ita maimakon kai mata fatan Allah ya shirye ta zaka ce mun haɗa ka da ita a ta saniya sai di ga su ne masu fadi nan da na fara wa'adi saniya sai di ka cika shirye ta wallahi to shikenan
Ni yanzu na san me ya kamata in yi. To me za ka yi? A'a, ina ruwanka? In faɗa maka salonka ina tufka ka min warwara? Wallahi ba zan faɗa ba. Kenan. Ai dai mu gani. Dale. To ni zan fita. Kaga, ba fa daɗewa zan ba. Na ce maka ba zan daɗe ba. Ba zan daɗe ba zan dawo. Kaji, ka yi haƙuri. Zan taho maka da abin da kake so. Kaga, in kunna maka TV ya taya ka hira ko? To kaga, wace tasha zan kamo maka? In kamo maka ta labarai? Ha, to ko in kamo maka ta wasanni? To in kamo maka ta wasan Hausa? To shi kenan. Wannan ta yi? Abin maka wannan? To sai na dawo. Ya talabijin din naku ba sauti ne? A'a. Cinna ce ke ce. Kinga daga gidan sahura nake. Na ce bari biyo mu gaisa kwana biyu ba a gaisa ba. Wallahi kwana bisa duwa ta yi wahala. To kinga girki kike? Girki ne. To koma ka da girkin ki ya ƙone. Ai already ma na riga na gama na sauki zubowa kawai ya rage. To Allah sa abin da kike girkawa abin da zan iya ci ne. Mutu ne yake ci. Shinkafa? Kwarai da Bari in zubo mana. Ah, je ki zubo. Ki dan ci plate din fa. Dan yau wallahi ban yi karin safe na arziki ba. Dan ruwan bunu kawai na sha da buredi. A ci plate. In ci in yi nak. In koma gefe. Bilkisu. Na'am. Ki gode wa Allah. Yamika? Kin san duk cikin ƙawayenmu ba wanda ta kai ki iya girki? Ni fa idan ana yaban girki na, har mamaki nake yi. Kin san kowa da irin baiwar da Allah ya mai. Amma duk da girki na ai ban kai ki ba. A kai haba. Haka kika ce? To shikenan na yadda na ban maki musu. To shikenan. Bilkisu? Kinga. Bari in kora ruwa tukunna. Kinga. Wata magana nake son mu yi. Shi yasa kika ga na tako kafata. Na zo domin mu yi wannan magana. Ina jin ki. Wace magana ce take tafe da ke? Ni ya maɗiɗi da ake da ke a gari shine ya ishe ni. Kin ji yanda ake yi da ke a gari? Akan mijinki, akan biyayyen da kike mai? Wai ashe wai har wanke kike mai? Hai! Kaman ba wayayya ba, da hankalinki, da mutuncinki, ki zauna kina bautar da kanki akan ɗa namiji, bayan ɗa namiji ba ɗan goyo bane ba? Wanda ɗa namiji yanzu yana samun wata yadda ke zai iya ƙara gaba. Gaskiya ni ba haka na ɗauki zamana da Abdul ba. Kin ga dan Allah kar ki ɓata min tunani a kansa. Ke fa wani lokacin shashasha ce ke Bilkisu. Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido? Ko kuma kina nuna min jahannama ba? Ai shi ma'aiki biyayya ya ce ai falmata. Ina kika baro karatun da muka yi Islamiyya da ke? Yana nan babu inda ya je. Dole fa sai kin canja. Dole ki dinga yin bore, ki dinga nuna ɓacin ranki in an maki ba daidai ba. Dole kuma ki dinga hana shi abubuwa da yawa idan dare ya raba. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi, mala'iku su kwana suna tsine min. Haba falmata, kin san me ke faɗa kuwa? Lallai ka. Lallai har yanzu akwai gargajiya a tare da ke. To waye faɗa miki mala'iku na tsine miki in kin karbi yancin ki? Kin ga falmata, idan kina da abin alkhairi da kika zo ki faɗa min, to ki gaggauta faɗa min. Idan kuma baki da shi dan Allah dan Annabi ki gaggauta barin min gidana. Au, korata ma kike? Ni ba korake nake ba. Shedanin da yake tare da ke shi nake kora.
To kawai ki kira ni da shedan din mana. Kawai ki daina wani da indirect, kawai ki fito direct ki ce ni ce shedaniyar kawai. Sai kin dinga haka kina wani shortcut? Ke kika jawo ai. Ni kan ba zan daina faɗa miki gaskiya ba. Gaskiya ko bata? Ni ba zan fasa gaya miki gaskiya ba. Ki bi Allah da manzansa sannan kuma ki bi mijinki. Yo ai dama ina yi. Kawai dai bana wuce gona da iri. Na shiga uku. Wai yaushe biyayya ga miji ta zama laifi ne? Tun lokacin da maza suka fara cin amanan mata. Ni nawa mijin ba mace amana bane. Idan mazan duniyan nan suna cin amanan matansu, to ni nawa ba haka yake ba. To ke mijin naki sahabi ne ko masumi ne? Babu ɗaya daga ciki. Amma ni na mijin mai amana ne da tsoron Allah. Ko me daren daɗewa dan ɗa namiji bai da tabbas. Salamu alaikum. Yo mijina dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina can hankalina yana nan. Wata ƙawata ce ta tseda ni. Da Allah ka yafe mu. Ka yafe mu. Me yake wari kamar mushi? Kadda ya kashi kai. To kaga, bari in je in ɗebo ruwa in zo in wanke maka. Assalamu alaikum. Daughter. Ya. Bismillah. Sanda zuwa. Sannu. Ga gida. Gobe za ku koma su ko? Yawa yar gidan daji. To sai ki da gida karatu. Dadi za ka siya min mota. Zan siya miki idan kin yi kokari a makaranta. Zan dage dadi. To yayi kyau. Kako ita sai munna take yi, amma ni ba na son mafa a koma makarantar nan. Me yasa ba ke so? Saboda cikin ɗauko ta mana. Sai haƙuri. Gaskiya ayyuka sun ɗan min yawa saboda gobe zan fita da wuri. Banjin kuma zan dawo da wuri. Saboda haka ke za ta kai ta makaranta kuma ke za ki ɗauko ta. To shi kenan mijina. Allah ya kai mu lafiya. Dadi yaushe zan fara aiki? Aiki kuma? Sai kin girma kin zama kamar ni. Yaushe zan zama kamar kai? Idan kin yi ƙoƙari a makaranta sosai. Dadi zan da. Anjuma. Barka dai. In tashi lafiya? Zan yi baki anjima. Za su kawo mu wani sako. Ka ji sakon ka aje mu. Ka tabbata ka an sakon nan ka aje mu. Bana so ya shiga cikin gidan sakon. Ka gama goge motar? A wannan ka rike in kana da wata bukata sai ka amfani da su. Dai min git. Ina yake? Ka ga me na fef? Dan Allah ka bi mun wannan mota. Sai wuce. Bi mun wannan mota. Ka bi mun shi da sauri din ne baka bi shi dan Allah. Gidan mijina ta makar farin ciki na ne. Gidan mijina babbar rufin asiri na ne. Danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.